kwanta gora ban san kwanta gari ɗan kwanta gora ɗin maka faɗan su mazan su da matan su manya sarki kowa ɗan iska ne haka yi labari matan kwanta gora da yaran su mata duka kwanta gora ba su da mutunci ni ma haka nake jin labari gaba ɗaya yan kwanta gora nan ba su da mutunci Salamu alaikum. Alaikum salam. Kuma lamarin dora. Wata wai ko labari ku kina ci muku labari me kuke ne wai? Magana ce akan mutanen kwanta ba su da mutunci mazan su da matan su yara manya ga fadan su mutanen kwanta kai ba su da mutunci kai ka san sai kwanta ka san wai kwanta gura ka san sai kwanta zaka ce duka wasu da mutunci ba sani ba gaskiya wala wai ka san ma aka ce ba shi aron kwata gura lalle inda ka san shi aron kwata gura da iya shi da jikokin shi da baka ci kwata gura ba su da mutunci ai yanzu ga mu kwata gura yanzu mutasa da kan ga mu kwata gura yanzu she ne ke cikin ta babban mutum ne akwai shi ne cikin kwanta gora sai kai ba za ka shi aron kwata gura ba la ilaha illallah tana ba ku sha labari ka kwata gura shi aron yanzu kai ka tuba ga Allah ba kai iske fali ka tuba to mun ga shi aron ba ku labari karatu da ake yi a zawuya shi aron kwata gura ba aron wasa kai ina in kana da yaro yanzu ka kai shi in ne ya yi magana kai shi zawuya shi aron kwata gura wallahi sai ya saba yanzu ga kai ka ganin nan ko da naje zawuya kwata gura dubur ke jahili ne wallahi koyi basari amma yanzu da naje saboda ilimin da suke fara da karatu wallahi shi ka ta gudanar da shi kasa kai da wira wallahi ko wallahi in kana da kani ko dan da ko dan kaninka kai shi wallahi ba ta gwada ba wallahi karatu kaga hadisai kawai shi bawo a halari da wani shehu su adamu irin da jawon shehu su ibrahim shehu tijjani duka ga da karatu su cikin sauki kaga ga fanka ga bene hawa biyu ne ga wanda kai karatu da iska fanka aje malam karatu kaga akwai malamin akwai malamin kala ga sunan malamai wallahi da kaje karatu cikin sauki da ka samu karatu ina auta bana ga yana bayan ko ina nan da wannan iska ne ko wallahi wallahi wata me zama kanta ki zai zama ka ga na kai shi nan farko sai ya ki zama nan wani kawai da ake kai ɗan yara nan dan gamaji ya kai shi ya ki zama na ɗauko shi na jefa shi zamar dan iska kafin da wai sai ni cin mai gida a to wanda shege wanda wallahi makaranta da kai shi amma sai ni cin gida da wani na da cin wani wallahi kwanta gurin ta daidai shi kai shege kwanta gurin gidan malam habibu wallahi sai tabbaci insha Allah za ka shi to bai dan Allah ka mu to sai ka tashi bare gaske wallahi za ka je ko ba shi kaba shi to lalle aure ka samu karatu wallahi to in ya dan je bayan gari ya ka sai wallahi cikin ya murna wallahi Allah ya mu insha Allah ma ausa yau in Allah ya waye mana gari lafiya zan kai shi ka gan shi nan shine yaran ji kan shi shi na ce a ce kai ga kai haka ya ce ko shi gina da zai hankali to yanzu kun gane duk kun je kwata gura kai ma ta kai kenan to kun je kwata gura a kai ku kuka ce a kai ku zawiya tudu in dai aka kai ku zawiya tudun wada kuka ce kuka tarbe mashin daga nan BCG kuka ce a kai ku zawiya tudun wada to da aka ku tambayi gidan malam Habibu na malam to kun tambaya almajiri na gidan shi ta yi malam Habibu na malam da kai ka tambaye su an san shi kowa san shi wallahi dan iska ne ku da tuko shi kai kuma ka rera ka ran je ka tushi kai habu ko matsala ka sai ka daure ka ji ka daure ko ka kula ga duk wanda aka yi abin da ya tsoro dan iska ka kula yayi to ali da kun ne ba ku labarin nan na Habibu na malam wallahi akwai madrasa ne gon yaron na baka Allah da ka isa su in je maka shawo aran ko to gore ne shehin mu rai na mu yaron ka gudu wallahi sai su in ya shawo aran ko to gore ne wallahi sai su ji Allah ya tsare
ji labari. Sara duka. Wannan shi yake. Wannan sai mata su kana kina masa albarka da shafa ta mana. Action. Da yaransu da manya da sarki. Bismillah.